Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku da za ku yi multiple WhatsApp wanda ba wanda zai gane, yanda WhatsApp ba za su gane ba. Idan ba ku manta ba a bidiyon da na nuna a baya daman na ce zan nuna muku hanyar da za ku yi multiple WhatsApp ba tare da WhatsApp sun gane ba. Saboda duk hanyoyin da nake nuna muku yawanci idan mutum ya yi sai ku ga suna nuna mishi you need official WhatsApp. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku da za ku yi multiple WhatsApp ɗin kamar kun samu wata waya ne kuna amfani da shi, WhatsApp ba za su gane ba. Shi wannan ma dole sai kana da wani email wanda baka buɗe Play Store da shi ba, to za ka saka a cikin wannan app ɗin tukuna zai nuna maka kamar ka siya wata waya. Ba ma iya WhatsApp kaɗai ba, za ku iya buɗe dukkanin wani app da kuke da buƙata. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon, amma kan mu shiga da ku cikin bidiyon don wani ne zai kwanan channel ɗin na farko ina son ku danna min alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Ba da ɓata lokaci ba mu shiga da ku cikin bidiyon. Abin da kuke buƙata na farko, abu na farko kuna da buƙatan Gmail. Kuna da buƙatan Gmail ɗinku na farko shine wanda ya kasance a cikin Play Store. Gmail ɗinku na biyu kuma shine wanda za ku yi wannan aikin da shi, za ku yi work profile kenan. To me za ku yi next? Abin da za ku yi next kawai za ku shiga cikin Play Store ɗinku ne kamar yadda kuke gani. Idan ba ku san yadda ake buɗe Gmail ba, na yi bidiyo a baya, za ku iya zuwa ku duba ku ga yadda ake buɗe Gmail. Bayan ku shigo cikin Play Store ɗinku sai ku zo wajen search ɗin nan, za ku iya taɓa kan wajen Gmail ɗin nan, sunan ku nan da kuke gani. Kamar yadda kuke gani na nuna muku yadda ake yin add ɗin, to sai ku taɓa kan wajen wannan alamar ɗan kibiyan kenan, switch account ɗin nan. To sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku add another account, da automatic sai ku yi adding ɗin shi. Bayan kun gama wannan, to gun da aka rubuta muku search apps and game ɗin nan, sai ku zo wajen nan, sai ku rubuta wannan sunan Islam kamar yadda kuke gani. Wanda yake son kuma direct na turo mishi da link in a comment zai iya faɗa min. To kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section goyi da kuma suke da tambaya kuma wani abu ya shige musu duhu da baki ɗaya, za ku iya tambaya. To sai ku taɓa kan wajen installing ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To gashi nan har ya gama installing, har ya sauka kan wayar mu, to sai mu taɓa kan wajen open ɗin nan. Gashi nan za mu ɗan jira shi. To za ku iya tsaya ku karanta wa'annan bayanan gabaki ɗaya. Sai mu zo kan daidai nan wajen mu taɓa kan wajen nan ɗan kibiyan nan, sai mu taɓa kan wajen OK ɗin nan. Bayan mun taɓa kan wajen OK a can ƙasa da kuke gani, sai mu taɓa kan wajen accept ɗin nan. To bayan mun taɓa kan wajen accept ɗin nan gashi nan, sai mu kuma taɓa kan wajen mun yadda ɗin nan. To gashi nan yana yin clicking, sai mu ɗan jira shi ya gama yin clicking kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama. Duk wanda yake da matsala in ma bai samu app ɗin a Play Store ba ne, to zai iya faɗa min, ko kuma a App Store gabaki ɗaya zai iya faɗa min. Za mu ɗan jira shi ya gama yin set up ɗin nan. Tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon, kun yi shirin domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin uwa da abokan arziki su ma su gani su amfana. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani. Yana yin loading a daidai nan wajen. To bayan ya gama, to sai mu taɓa kan wajen next ɗin nan a can ƙasa da kuke gani. Gashi nan yana yin processing. To za mu ɗan jira shi ya gama yi. To bayan ya gama yin probation, abu na gaba da za mu yi sai mu kuma taɓa kan wajen. To kun ga yanzu mun riga mun gama yi. To yanzu me za mu yi next? Abin da za mu yi next, ga gun da suka rubuta mana Google ɗin nan, sai mu taɓa kan wajen Google ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ko kuma za mu iya zuwa wajen search ɗin nan mu rubuta Play Store kai tsaye. Saboda daman kamar yadda na faɗa muku, kamar wata waya za ku yi amfani da shi. Za ku ɗauko Play Store ɗin ne kanshi, wanda za ku yi downloading ɗin duk app ɗin da kuke buƙata a ciki. Za mu taɓa wajen search ɗin nan, sai mu rubuta Play Store kamar yadda kuke gani. Ban san me yasa ba. OK gashi nan ma ya fito kamar yadda kuke gani, Google Play Store ko. To sai mu taɓa kan daidai nan wajen ɗin. To sai mu taɓa kan daidai wajen ɗan ɗigon nan guda uku. Sai mu taɓa kan wajen clone ɗin nan. Sai mu taɓa kan wajen mu shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. Idan ma kun taɓa wajen nan bai yi ba, to kawai sai ku fito waje. To bayan kun fito waje, fuska na gaba zai nuna muku shine wannan. To kawai sai ku taɓa wajen OK ɗin nan kamar yadda kuke gani.
da kun gani wannan shine na work da muka yi, ma'ana shine wanda yanzu muka ga. Wannan kuma personal shine wanda muke amfani da shi kamar yadda kuke gani. In ka muka dawo da shi personal za ku gan shi ya dawo da asalin wasu. Idan kuma muka dawo da shi work nan za ku ga ya dawo da shi a ɗayan WhatsApp a cikin wannan kamar wata waya da muke amfani da shi a takaice. Me za mu yi da suka ce mana Play Store ɗin sai mu shiga kan shi. Dama mun yi clone ɗin shi kamar yadda na muku. Zamu ɗan jira shi ya gama yin loading. To kun gani daman na ce muku dole suna da Gmail guda biyu, kamar wata waya daman na ce muku za ku yi amfani da shi guda biyu. To sai ku taɓa kan wajen send in ɗin nan kamar yadda kuke gani. Zamu ɗan jira shi ya gama yin loading. To ga shi nan na yin loading, zamu ɗan jira shi ya gama yin loading kamar yadda kuke gani. Daman na ce muku kamar wata waya za ku ga kun yi amfani shi dole kuna da Gmail guda biyu. Kar ku manta idan ba ku yi subscribe a wannan channel ɗin ba, ku daure ku yi subscribe saboda a wannan channel ɗin muna kawo update akai-akai yanda ake samun kuɗi da sauransu. To a daidai nan wajen kun ga sun ba ku zaɓi, kun ga sun ce za ku iya dawo da email ɗinku. Don kuma ba ku da email ɗin kamar ya kasance guda ɗaya kuke da shi a cikin wannan ɗayan wayar taku almisali, za ku iya taɓa kan wajen create account ɗin nan. Sai ku taɓa kan from my personal user ɗin nan kamar yadda kuke gani. To sai ku saka sunanku, bayan kun saka sunanku sai ku taɓa kan wajen next ɗin nan. Saboda halin lokaci ba zan samu na nuna muku ba, da zaran dai kun cika wannan bayanan kun taɓa kan alamar next nan automatic zai yi nuna muku ku cike bayanan da ake buɗewa wajen Gmail. Don kuma ya kasance Gmail ɗinku guda biyu ne, ko to za ku rubuta wannan ɗayan Gmail ɗin naku a daidai na wajen ne. To ni yanzu zan saka wannan Gmail ɗina in a nan, to sai na taɓa kan wajen next ɗin nan na saka password. A daidai na wajen sai ku saka password ɗinku. Da zarar ku saka password ɗinku daidai, to fuska na gaba da zai nuna muku shine haka. To sai ku taɓa kan wajen skip ɗin nan. Yanzu ga shi ne sai mu taɓa kan wajen mun yadda ina agree ɗin nan. Zamu ɗan jira shi ya gama yin loading. Ku tabbata kun yi like ɗin wannan bidiyon saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa da yawa su san yadda ake work profile. Saboda masu cewa suna da matsala wajen idan suka yi multiple WhatsApp yana nuna musu you need official WhatsApp. To sai ku taɓa kan wajen accepted ɗin nan. Za mu taɓa kan shi. Za mu ɗan jira shi ya gama yin loading. To kamar yadda kuke gani yanzu ga shi nan mun riga mun buɗe Play Store ɗinmu kamar a wata waya. To sai mu taɓa, in kamar muna son mu yi search in apps kamar WhatsApp almisali, za mu taɓa kan wajen nan wajen search ɗin nan. To sai mu kuma taɓa kan wajen search apps and game ɗin nan. To sai mu rubuta kowane app da muke da buƙata a daidai na wajen. In kamar yanzu WhatsApp ɗin za mu rubuta kamar yadda kuke gani. Ga shi nan WhatsApp, ga shi nan kun ga za mu iya yin WhatsApp business, za mu iya WhatsApp normal. To sai mu taɓa kan wajen WhatsApp business ɗin nan, WhatsApp normal kai. Ga shi yana ɗan yin loading. To sai mu taɓa kan wajen install ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ga shi nan yana yin loading. To ga shi nan har ya gama yin loading, za mu iya taɓa kan open ɗin nan kamar yadda kuke gani. In shi ma business ne to haka za ku yi, ba ma business kaɗai ba, Telegram, kowane app dai da kuke da buƙata haka za ku yi cloning ɗin shi ba tare da wannan an gane da wannan kuna amfani da device guda ɗaya ba ne. To kun gani yanzu mun riga mun buɗe shi automatic. Yanzu idan za ku buɗe WhatsApp ɗinku sai ku sassaita shi kamar yadda ake saita. Yanzu idan muka fito waje kamar yadda kuke gani za mu yi free. Kun gani a daidai na wajen kun ga WhatsApp ɗinmu nan. Idan kuma muka dawo wajen personal ɗin nan, kun ga asalin WhatsApp ɗinmu kuma ga business WhatsApp ɗinmu. Idan kuma muka zo wajen work nan za mu gan shi a haka. Idan kuma ba ku gan shi a daidai nan wajen ba, in kamar ya nuna muku, kuma zai iya nuna muku a wajen fuska kamar haka yadda kuke gani ya nuna mu. To a taƙaice dai duka ana muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. Wayanda suke da tambaya ko kuma suke son na turo musu link in automatic su sun je sun yi search ba su gani ba, za su iya faɗa min a comment section. Sai mun haɗu da ku a next video. Peace.